Assalamu alaikum warahmatullahi. So guys, barkanmu da sake saduwa a cikin wani bidiyo na musamman. Kamar da kuka sani, kamar da muka saba kawo muku free update, a yau ma mun sake zuwa muku da wani free update. Da fari, bayan ka shigo wannan da bukatar ka je kai downloading din wannan application din mai suna Binify VPN file, wannan zaka shigo Play Store ka zo kai downloading din sa. Bayan ka yi downloading din sa zaka danna open kamar da kuke kallo. So zaka jira ya bude maka. So yana nuna maka nan haka ga wani alama daga can sama. Babu wani abu da zaka taba gashi nan daga can sama alaman kansu, sai ka taba shi. So zai baka option kamar haka. A nan gurin abin da zaka yi sai ka zo ka taba wannan guri da aka ce select cyber. Wannan guri da aka rubuta select cyber, sai ka taba gurin. Idan ka taba gurin zaka ta yi scrolling ne, zaka yi scrolling har sai ka zo gurin da aka ce maka United States. Wannan guri kenan na can karshe USA. To sai ka taba kansa kai connecting da USA. So zai dan nuna maka wani talla kamar da kuke kallo, ko bai nuna ma talla ba ma normal ne. So kamar da kuke kallo sun sa mana talla, za mu zo mu cancel din wannan talla. So okay, so bayan ka cancel din tallan nan zai nuna maka nan, idan ka ga maka connected to you good to go. So sai ka danna link da na ajiye maka a cikin group na muske ka wani website kamar da kuke. So yana kawo ka nan gurin, abinda zaka yi shine ga gurin da aka ce accept invite nan gurin, sai ka danna gurin da aka ce accept invite. To kana danna nan gurin kai tsaye zai kai ka Play Store ka je kai installing din wannan application din. So da fari kawai kana shigowa zaka installing nasa. Za mu jira ya gama in mu ci gaba da bidiyo mu. So kamar da kuke kallo already ya riga da ya gama, sai mu danna open. A cikin wannan bidiyon ku biyo mu a tsanake ku kalli yanda ake samun kuɗi da wannan application din. So kai tsaye bayan ya danna open, za mu jira shi ya gama loading din sai bude mana. So kamar da kuke kallo za ku danna sign up with Google. So kuna taba nan gurin zai nuna muku email da suke kan wayanku, sai ku zabi email din da za ku register da shi. So bayan kun zaba, so kamar da kuke kallo already mun riga da mun yi fikin din email din da za mu register da shi. So dan haka za mu jira ya gama wannan loading din da yake. So dan haka sai ku yi waiting nashi kamar yadda kuke kallo. So automatically yana nuna maka haka, zaka dan jira, sai fara yi maka wani rubutu a nan gurin wanda zaka iya dinga tattabawa domin kai skipping. Sai ka zo ka danna skip. In ka taba skip still zai sake rubuto maka wani abu, sai ka danna skip anyway, sai ka sake tabawa. So zai sake direction ɗinka. So duk abin da ya nuna maka za ka danna skipping. So sai ka danna continue with, sai ka danna wannan continue din kamar da kuke kallo. So kana gama wucewa abu da zaka yi zai nuna ka wannan gurin, sai ka set up daily goals, sai ka taba shi. So kana taba shi zai nuna maka don't. So idan nuna maka don't, so duk abin da ya nuna maka let's bari mu jira shi ya gama. Yauwa kamar da kuke kallo, sai ka zo ka danna don't. To kana danna don't a nan gurin ka riga da kai, sai ka zo nan gurin za ku ga an samu wannan notin a nan gurin. So abin da zaka yi a nan gurin zaka scrolling ne kamar da kuke kallo. Wannan duk mutum da ka invite su baka dala daya, sannan kuma zaka iya yin sai viral yana yi. Duk da kaga su baka dala daya, sannan kuma ana cirewa ya so a internet ke so ka ba ta lokaci. So abu da ke so in nuna muku a nan gurin, bayan kun gama kun yi register, ku lura da kyau a wannan gurin. Kafin na nuna muku da za ku dauki referral naku, bari nuna muku idan har kun yi amfani da abin da ya dace, kun yi amfani da referral. So in ka yi amfani da referral code kuma referral link da baka, ku fahimta kyau, idan dai ka yi amfani da referral, in ka yi amfani kamar yadda na faɗa, za ka zo wannan kasan bana ɗin. So bari ne muku pointing a gurin. Wannan guri da ya fara da 200 kamar kuke kallo nan, wannan gurin kenan. In ka yi register ga ya nuna maka 300 na nan gurin, so da sai register ka ta yi sosai. Idan kuma ka ga nan gurin bai nuna maka 300 ba, ya nuna maka 40 coin, to ka yi delete application ɗin ka sai dauko VPN file, ka yi connecting da USA, kuma ka zo ka sake register. So yanda za ku yi save referral kuma a cikin wannan program, bayan kun yi register successful kamar haka, za ku je ku yi clear data na wannan application din, sannan ku sake ɗora wani sabon email, ku zo ku yi. Ku tabbata da bayan kun duba nan gurin, wannan gurin in dai ku kalli ba 300 coin ne ko 400 coin ko kuma 500 coin, that's mean idan kun yi register ne ba daidai ba, wanda za ku yi ta referral amma ba za ku taba samun kuɗi ba. Ku tabbata da kun yi wannan abun yanzu. Allah ubangiji ya taimake mai ba mu sa. A bidiyo na gaba zan nuna ku yanda za ku yi withdrawing, sannan minimum withdrawing a cikin wannan abun $5 ne.
$5. Yanda zaka dauki referral ɗinka kuma zaka zo kan wannan banner din da yake nuna 300, 400 ko 500. Amma in 40 referral ɗinka ba sai ka zo ka taba kan shi. So bayan ka taba kan shi zai baka gurin da zaka yi referral. So a nan gurin kawai zai dan maka wani dogon turanci ne, kawai sai ka zo ka danna nan gurin copy. Ka copy link ɗinka na referral zaka iya zuwa ka je ka tura mutane da yan uwa da abokan arziki su ma su je su yi domin su amfana. Allah ubangiji ya taimake mu ya ba mu sa'a.